Yanzu me babbar matsalar ki a rayuwa da kika rasa? Da kike tunanin lalle sai an tumurmushi kuɗi an kashe su a lokaci guda. Da farko dai yanzu kaga set ɗin kujeru na zan canja su. Sannan kuma zan samu in ɗinki in sai atamfofi na kamar na 70,000. Sannan kuma zan samu rago na ƙosasshe in sa a bankare min shi, a kawo min shi a gashe. Kaga kuma ina son a siyo min fura na 1000 ɗin nan. Yauwa a yi min odar ta kwana 7. Amma ya za a iya samun burin ki ya cika a kurkusa? Ne da nake da lambobin wayansu, ai yanzu ina oda ta online za a kawo min har gida. To akwai 440 da 40 a account ɗina. Lamba 1 na mai kujeru. An biya kuɗin kujeru. Na 2 sai mai atamfa. Allah shi ma an saka. Ina son ka mijina. I love you so much. Sai da mai rago. Allah baby. Gashi? Gaskiya ne. Da fura. Su ma an biya. Gaskiya. Gaskiya na ji daɗi. Kuɗi ya tabbata 432. Ka gani ma ba yawa. Shikenan na sauke nauyi? Ka sauke nauyi. To ai sai a kashe me ake jira? Amu yan a kashe ne ba yan adana ba. Alhamdulillah. Afwa. Ina son ka. Assalamu alaikum. Umma ina gajiya. Na'am. Baby. Afwa. Tuntuna ma duk abin da take da bukata an riga an yi mata yanzu alhamdulillah. Ban gane ba. Umman ki ce ta kira ni. To ana ji kana wai duk abin da nake bukata an gama. Me hadin maganar nan da kuma umma? Wanda aka ba amana, a ya kamata ya sauke ko ba haka ba. To ai ban gane me kake nufi ba. Gidanku ne na gado da aka siyar, to shine sai aka turo da kuɗin 440. To shine yanzu da kika faɗo ɗin nan bukatun to kin ga da nayi ya kamata ita ma ta sani ko ba haka ba. Yanzu da akwai ragowar naira 8,000 insha Allah. Kuɗin gado na? Ya za ka yi min haka? Ya za a yi kai min haka? Ni wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Kawai ka kira su ka ce ba nan gidan bane a fasa. Gari ba kai ne za ka siya min ba? Ai kai ne za ka siya min. Ta ba ni da su. Ga kuɗin ki raguwa akwai 8,000. Ja'ira wato kenan na wani banza naki dukiya ina wani a turbuɗe su ko a kashe su ke kuma naki ki zo ki adana. To ragon ke na hanya gashi nan. To yanzu kana nufin shikenan kuɗin gado na kashe? Na fasa wallahi. Saboda tsabar rashin kunya kike gaya min kin zo kin turbuɗe kuɗaɗe wato inda nawa ne shikenan ba ruwanki a gaban ki fa nace da ke 400 ne fa da 40 account ɗina. Wato bukata ke kenan ke in biya miki bukata ko ta ware ko ta warware to bari in gaya miki biki ga abin da suke rubuta ba da sanda muka tura order non refundable ba a da kuɗaɗen saboda haka zaki hakura rago ina hanya bari in jira an kan dan yanki na dan tumurbuda ni ma sannan sai in fita. Ni ka kira min mata haka gaya mata wani. Ba zan kira ta ba Ja'ira.